Tallafin azumin Ramadanan wanda wata ƙungiya mai aikin tawali'u mai suna Seco Islamic France ta samar ga kimanin magidanta masu ɗan ƙaramin ƙarfi 3,450 a jihar Zamfara na da manufar samar da sauƙi gare su musamman a yanayin matsin tattalin arzikin da ake fuskanta da kuma ƙalubalen rayuwa daban-daban da al'umma suka fuskanta sanadiyar matsalar tsaro a cikin jihar. Ababen da tallafin ya ƙunsa sun haɗa da shinkafa, masara, wake, suga, man gyaɗa, gishiri da dabino haɗi da albasa. Da yake ƙaddamar da rabon tallafin a garin Gusau, gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal wanda kwamishinan lamuran jin kai Salisu Musa Tsafe ya wakilta ya yaba ma ƙungiyar bisa tallafin tare da jaddada ƙudurin gwamnatinsa na ci gaba da haɗin gwiwa da abokanin hulɗa domin ci gaban jihar. Gwamna ya ce isar da godiyar shi gare ki don ki extended din godiyar shi zuwa headquarter ku cewa yana godiya kuma babu ƙungiya da take ta ɗaya wajen ba da harkokin agaji a jihar Zamfara in ji mai daraja gwamna. Jami'ar ƙungiyar a jihar Zamfara Amina Muhammad ta ce an zaƙulo waɗanda za su amfana da tallafin daga ƙananan hukumomin mulki 4 da ke jihar da suka haɗa da Gusau, Bungudu da Anka haɗi da Talatar Mafara. Seco Islamic France ƙungiya ce ta Faransa wadda take da tsarin addinin Musulunci ba nan Najeriya kaɗai ba, duk inda ake da ƙalubale 1 zuwa 2 tana aika sakon kudade da za a sai abinci saboda a taimakawa bayin Allah wadda ba su iya ciyar da kansu a cikin wannan wata na Ramadan. Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin da ke cike da farin ciki sun bayyana tallafin a matsayin wani muhimmin al'amari da zai samar masu da sauƙi. Ubangiji Allah saka da alheri, Allah shi biya. Allah taimaki mai taimako. Gajiyayyu suna neman taimako sosai kuma wannan kungiya tana kokari akan haka. Allah ka ba mu zama lafiya, ka sa mu gama lafiya. Allah ya saka masu da mafificin alkhairi. Kungiyar mai zaman kanta ta dai gabatar da makamantan waɗannan tallafin ga wasu rukunin mabukata a cikin jihar. Murtala Bala Gusau, labaran NTA.